Assalamu alaikum and welcome back to my channel. So in today's video zan nuna muku step by step yadda zaka fara affiliate marketing in 5 steps. So akwai mutane da yawa like suna so su fara affiliate marketing amma kuma ba su san ya ake yin affiliate marketing ba. A'a ya za su samu product da za su yi promoting, ya za su yi promoting, ya za su yi posting ko kuma su yi promoting yadda zai jawo hankalin mutane su siyi wannan product ɗinsu ko kuma su samu sign up akan wannan link ɗin da suke promoting ɗinsa. So in today's video insha Allah zan nuna muku step by step tun daga yadda zaka nemo product da kuma me ya kamata ka yi promoting ɗinsa for now, saboda lokaci zuwa lokaci abubuwa suna canjawa. So ya kamata duk lokacin da zaka yi promoting na wani product wanda yake tafiya ko in ma wani site ne ka yi product akan abin da yake tafiya. So in today's video insha Allah zan nuna muku step by step yadda zaka samu product da yadda zaka yi promoting da yadda kuma zaka yi making kuɗi a affiliate marketing. So kafin fara bidiyon ina wannan shine zuwan ka na farko na channel, in kar ka manta da subscribe ma channel ɗin nan, ku like ma bidiyon nan, sannan ku share ɗin sa, and kar ku manta da join na Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group ɗinmu, za ku samu link ɗin su a description na wannan bidiyo. So step 1 shine find a niche. So kafin ka fara affiliate marketing dole sai ka zaɓi wani kalan product ko kuma wani kalan site ne kake so ka yi promoting ɗinsa. Like akwai abubuwa da yawa, zaka iya promoting physical product ko kuma digital product. Idan aka ce digital product shine irin su ebooks haka ko kuma like wani site haka kamar irin for now kun ga wannan ɗin crypto ya bazu haka, so zaka iya nemo wani site haka wanda wani exchange haka ka zo ka yi promoting nashi. So make sure dai abin da zaka fara yi ka fara ware wani kalan product kake so ka yi promoting. Like in a physical product ne dole shi ma sai ka nemi winning product, wato product ɗin da ake yayin sa yanzu. Like idan zaka yi affiliate marketing I mean ba wai anyhow ko zaka je ka ɗauki wani product ka zo ka hau tallata shi ba. So dole sai ka nemi wani product wanda kake gani idan kai tallan sa zaka samu masu siyan wannan product ɗin, ko kuma in ma wani site ne idan kai promoting nashi zaka sami waɗanda za su yi sign up a cikin wannan link ɗin da wannan site ɗin da kai promoting ɗinsa. So ba wai like I mean ba wai anyhow kawai da ka je kowane product dan kaga suna biyan kaza, dan kaga suna biyan ko ka je kaga za su biya ka $40 ko $100 a duk mutum ɗaya, kawai ka je ka ɗauki product ɗin ba. So make sure sai ka zaɓi product ɗin da idan ka kawo za a neme shi, za a buƙace shi. Like for now yanzu for example ban muku misali ne, yanzu kun ga muna lokacin sanyi ne. So me ake buƙata lokacin sanyi? Kun ga ana buƙatar rigan sanyi. So yanzu bari in ɗauko singileti kuma in zo ina tallan shi a wannan lokacin sanyin ba. So dole zan je in nemo rigan sanyi ne. So misali in zan yi promote rigan sanyi normally sai in duba like wani kalar rigunan sanyi ne mutane suke sakawa a nan yanda nake ko a Najeriya. So dan nemo wani rigan sanyi kuma wani mai kyau wanda babu shi a nan wajen, wanda like ina kawo shi zai yi saurin tafiya. So wannan shine da ake affiliate marketing. So like idan ka je kana promoting product anyhow kawai kai kana bin abin da zaka samu, haka zaka ta struggling kai promote wannan zaka ga babu wanda yake siya, saboda me yasa abin da kake promoting like ba a buƙatar shi. So make sure sai ka nemi product wanda ake buƙatar shi, wanda idan ka kawo shi like zai tafi maka, ba wai wanda zaka ta promoting ko ka ta kashe kuɗinka kana biyan Facebook ad ko Instagram ad ko kuma TikTok ad amma kuma wannan product ɗin baka samu sale ko guda ɗaya. So yanda zaka samu abin da zaka yi kuma like me so ni idan zan yi promoting wani product na affiliate marketing, so abin na farko da nake fara yi shine like nakan ware na wani ƙasa ne nake so na yi promoting na shi. So affiliate marketing ba wai lallai sai a US ko product ɗin Canada ko irin wa'annan ƙasashen ba, even product ɗin Nigeria ma, even a Nigeria zaka iya yin affiliate marketing ɗin ka kai promoting kayanka kuma ka samu kuɗi da wannan affiliate marketing ɗin. So first nakan fara duba ina ne nake so na yi musu promoting. So bayan na yi je duba wannan ƙasan, yanzu for misali zamu yi magana da Nigeria. So misali zan yi promoting offer ɗin Nigeria, so zan zo Nigeria zan duba me yake damun mu, wani problem muke da shi, like irin wani abu dai na matsala haka, so sai nemo solution nashi. Kun fahimce ni? What I mean is like kamar yadda na baku misali, kun ga yanzu muna lokacin sanyi ne. So yanzu like lokacin sanyi kun ga me ake buƙata? Kun ga ana buƙatar irin abubuwan da za su ba ɗumi, irin rigunan sanyi, hula ne da dai sauran irin wa'annan abubuwa wanda na sanyi. So kun ga ba zan kawo like abubuwan da suka shafi irin singileti ko fanka saboda ba zan yi promoting ɗinsu ba, saboda ba za su tafi mun ba.
so irin wannan nakan lamulo nakan nemo wannan kalan wa'annan product din so su nake zuwa na yi sale nasu like kamar yanzu idan muka dawo wannan ina muku magana akan physical ne so idan muka dawo digital kuma to digital kamar yadda kuke gani su kuma yanzu like za ku ga yanzu muna lokacin like irin mutane yawanci hankalin su ya karkata kan cryptocurrency haka irin su trading ya karkata kan trading so like nakan nemo wani digital product akan irin abin da ya shafi candlestick ko kuma dai irin candlestick bible da dai irin wayannan abubuwan da suka danganci cryptocurrency so zan zo shi kuma na yi promoting nashi so kun ga ko da yaushe idan za ka yi promoting ka fara duba like me hankalin mutane akan me karkata so kun gane hankalin mutane akan me karkata kai kuma sai ka nemo solution akan wannan abu sai ka zo kai promoting nashi za ga ka samu sale haka kuma idan a lokacin like misali still idan muku misali irin a lokacin zafi nakan kawo abubuwan da nakan yi promoting abubuwan like da suka danganci lokacin zafi irin su fanka lokacin idan ka kawo nan da nan ko da kai ne ka so da kanka za ga sun tafi wannan kun ga kamar lokacin sanyi na yi promoting irin wayannan product din kamar yadda kuke gani wannan wani fanka ne like wanda saman sa yana da irin AC dan ciko so zaka iya sa masa kankara ne a sama za ga yana baka sanyi so na yi promoting irin wayannan kamar yadda kuke ganin sa like za ku gan shi haka so haka yake so lokacin da muke zafi na yi promoting kalan so and na samu a lot of sales har na kawo wasu ma nan so a nan din ma still sun tafi na samu riba na so me yasa na yi promoting din shi lokacin saboda lokacin ana buƙatan shi lokacin ana zafi ne so ana buƙatan shi a lokacin that is why na yi promoting na shi so make sure duk lokacin da aka yi promoting kana duba menene hankalin mutane lokacin akan me yake menene in ka kawo zai tafi and duk wanda yake buƙatar wannan fankan kuma zai iya mun magana like akwai shi a wajena so idan kana buƙata kamar yadda na muku bayani saman sa AC ne zaka iya sa masa ko ruwan sanyi ko kuma kankara kasan sa kuma zaka iya kunna masa fanka duka zai baka abu biyu da ga sanyi ga kuma iska so anyone idan yana so zai iya mun magana haka kuma like zaka iya sa masa turare a saman irin ka sa shi a ɗakin ka zaka ga ya feshe ma ɗakin ya bada ƙanshi a ɗakin so anyone idan yana so zai iya mun magana na ajiye muku number na a description na wannan bidiyon so zaka iya mun magana kai tsaye insha Allah za a aika ma da shi yanda kake so sai step 2 kuma grow your account so like idan zaka yi affiliate marketing ba wai just like kawai daga farawan ka yau gobe zaka samu kuɗi bane no so dole yanzu bayan ka zaɓi niche abin da kake so kai so kana da buƙatan ka gina account ɗinka like idan ma a TikTok kake so kana yi zaka iya zuwa ka buɗe TikTok ka ɗaura wannan ka fara ɗaura bidiyo na wannan product ɗinka kana ɗaurawa time to time so wannan kuma ina muku ne like idan da ka yi kana neman free traffic so idan kuma kana neman like kana so nan da nan wannan so zaka iya biyan ma TikTok ad ne ko kuma Facebook ad ko kuma Instagram ad kai running wannan ad ɗin wanda zaka cire kuɗi a jikinka kafin ka bayar su maka tallan wannan product ɗinka so before kai wannan ya kamata ka fara free traffic ɗin ka je ka gina account ɗinka yanzu for example kamar yadda na muku misali da wannan fankan so like kamar yadda na muku da misali da fankan nan so like zan je cikin TikTok zan yi creating account a TikTok in sa masa suna na yi komai sai na fara posting akan wannan fankan a bidiyon a posting ɗin ina nuna wa mutane yadda za su yi amfani da shi wanda wayannan videos ɗin ba lallai sai naka ba a lokacin da na promoting wannan fankan ba wai da videos ina nayi ba videos ne na wasu nake ɗaukowa ni ma ina uploading sometimes kuma ni ma nakan yi record da kaina so ba lallai sai videos ɗinka ba zaka fara ɗaura videos akan wannan product ɗinka kamar yadda na faɗa muku in ma physical ne ko kuma digital product duka zaka iya so zaka je ka fara tallata wannan product ɗinka a hankali idan baka da kuɗi idan kuma kana da kuɗi zaka iya running Facebook ad ko TikTok ad ko kuma Instagram ad wanda zai yi saurin pushing maka product ɗinka ya je duk yanda kake so like idan kana targeting mutanen US ne zaka iya tallata shi ya je har wannan ƙasan US ɗin abinda kawai kai zaka yi kai kaga product ɗin ba zai zo wajen ka ba kuma kawai abinda za a yi duk wanda ya je cikin site ɗin masu wannan product ɗin ya siyi wannan product ɗin kai kuma zaka samu wani commission za a baka wani commission that is what I mean so step 3 kuma shine yadda zaka samu site wanda zaka yi wannan affiliate marketing ɗin a cikin su so
before shi kuma kai wannan dole kamar yadda na faɗa muku kai ka fara ware me kake so ka yi. So after ka ware me kake so ka yi, like kana so ka yi promoting akan abin da ya shafi cryptocurrency ne, so zaka je site like irin su exchanger irin su Bybit, Binance, Bitget da dai sauransu, wanda zaka yi apply na affiliate program. Za su ɗauke ka, za su baka link, zaka je ka nemo musu mutane, duk wanda ya zo ya sign up da link ɗinka ya yi depositing ya yi trading, su kuma akwai wani commission da za su baka, wanda kowanne da kalar rate nasu. So wannan like duk wanda za ka yi promoting, duk abin da ka ware bayan ka zaɓi abin da kake so ka yi promoting ka gama komai, so za ka je ka nemo site wanda yake daidai da abin da kake so ka yi promoting. Akwai kuma like irin site wanda ake affiliate marketing, wanda su kuma permanent ne abin da ake a su. Akwai irin su ShareSale, Clickbank da sauransu, irin su Nutrio da sauran irin wayannan site ɗin. Su kuma permanent, su wayannan site ɗin kawai an yi shi ne don affiliate marketing. Like kamar yanzu ni ina sai da Rillet haka, so zan kai wannan ɗina wannan site ɗin, ina neman wanda za su min tallar Rillet ɗina. So kai kuma za ka zo wannan site ɗin kai sign off na account ɗinka, za a baka Rillet ɗin ka je kai promoting nashi. So make sure dai abin da zaka iya, bayan ka zaɓi abin da kake so ka yi promoting, ka je ka buɗe account ɗinka, sai kuma like kamar yadda na faɗa, bayan ka wannan ne sai ka je ka nemi site wanda zaka musu wannan affiliate ɗin. Kamar yadda na faɗa muku, like kawai zaka iya zuwa irin su ShareSale, su Clickbank, su Digistore24. So abin da kawai zaka je cikin browser naka, zaka nemi site wanda suke da affiliate program based on your niche. So ba wai lallai sai irin su ShareSale ko kuma irin wayan, a'a, kusan kowane site haka ko kuma wani application da ga suna da wannan tsarin affiliate program, ka kawo wani a baka commission nan. So zaka je ka nemi site based on abin da ka zaɓa, zaka je ka fara aiki da su, kana musu promoting, su kuma suna baka wani commission. Like akwai wanda za su ce suna baka 10% duk idan ka kawo sale, ko su ce suna baka 30% ko 50%, is depending. So make sure sai ka zaɓi site based on your niche. So ba wai lallai sai ka je like site inda ake affiliate marketing ba. Normally yanzu for example in akan crypto za ka yi, haka ba za ka je ShareSale ba, dole za ka je irin site irin su Binance, Bybit da sauran irin wayannan ne, ka je ka yi apply, su baka link ka zo kawo promoting. So make sure idan ka zaɓi niche sai ka je based on niche ɗinka, ka nemi affiliate wani site ko application da suke sai da irin wannan abubuwan da kake affiliate akan, kake da sha'awar yin affiliate akan shi, sai kai apply, su karɓe ka, sai ka fara yin affiliate da wannan link ɗinka. So step 4 kuma shine yadda za ka yi promoting na link ɗinka. So akwai like mutane da yawa suna promoting a wrong way. Like yanzu for example idan ka ɗauko, before yanda za ka yi promoting link naka, so ba wai anyhow kawai daga ka ɗauko link zaka zo kai paste nashi ko a status ɗinka, ko kuma ko ka je Facebook kai paste nashi, ko anyway kawai idan ka je sai ka posta shi, ko kana ce I joining, no, ba za ka samu wanda za su yi wannan product ɗin, ko kuma su maka sign up akan wannan abin da kake promoting ɗin ba. So abin da kawai za ka yi, like yanzu idan ka ɗauko misali, sai ka ɗauko link akan Rillet, za mu yi misali da shi irin Rillet wanda ake amfani da shi irin na bidiyo kamar yadda kuke ganin na. So idan ka ɗauko product akan wannan, so abin da za ka fara yi kafin kai promoting nashi, wajen promoting nashi shine ka nuna amfaninsa, za ka fara nuna wa mutane. Like ba wai kawai anyhow ko ka zo ai ga Rillet a siya ba, a'a, Rillet ɗin sai kana ɗaura videos akan amfaninsa, menene amfaninsa, ga amfaninsa nan idan ka zo ka saka zai ƙara bidiyon ka haske, zai yi kaza. So amfaninsa za ka nuna, idan ka nuna amfaninsa ka kawo solution kenan. So na amfaninsa da ka nuna shi zai saka mutane su siya, ba wai ka zo ka ce a siya ko ga Rillet, ko ka zo kana sakawa anyhow. So ko da like site ne ma ka nemo na sign up, so ka fara nuna musu amfanin site ɗin. Idan ka nuna musu ga yanda za ka yi kaza, misali for example dai bari na muku misali, like kamar yanzu misali mu ce site wanda ake yin irin cryptocurrency. So idan ka zo gashi idan kai trading a nan site ɗin, babu wani charges da za su ɗauka ladan trading, ko kuma idan kai sign up za su baka dala 20 ko dala 2. Kun ga me zai sa mutum ya je
saboda wannan rashin charges din ko kuma wannan dan abin da za su bashi. Amma like sai ka dauko kawai ka so ka ce mutum ka bude ga link nan ka bude Bybit, so ba zai bude direct ba, dole sai an dan sai like ka nuna masa amfanin Bybit din a wajen sa tukunna dai bude. Like da ka ce masa idan kai trading a Bybit zaka samu babu charges da yawa, ko kuma idan ka bude sign up za su baka dala kaza, su ma sukan kawo wannan tsarikan so sai da haka. Amma like idan ka zo kawai ka promote nashi kawai ka tura mutum ka ce bude, ba zai bude ba. Finally ba zai ga kawai like kai ne da ka amfana shi, no, ba zai bude ba. So ko da yaushe idan ka zo zaka yi promoting kowane offer, ka fara nemo problem na offer din. Misali product, ka nemi menene problem ɗinsa sai ka nemo solution nashi. Amma yadda na baku misali da like any dai wannan, ko da like akan health ne, irin na wani ciwo ko kuma dai na yanda mutum zai magance wani ciwo dai, so ka fara nemo bidiyon kai, ba wai direct da ka ɗauko product ɗin ka yi promoting nashi ba. Solution ɗin da product ɗin ka yake magancewa shi zaka tallata kawai. Wannan maganin ga yanda ake solving nashi. So problem ɗin abu zaka nuna menene solution ɗin abin da kake promoting. Solution ɗin da ka nuna, ba wai direct ka ce a siya ko kana promoting nashi ba. In direct kake promoting nashi ba za ka samu sale ba ko ka samu sign up ba. Amma in kana nuna amfaninsa, nan ne za ka samu wanda za su siya ko kuma wanda za su maka sign up akan wannan site ɗin. So step 5 kuma shine yanda za ka samu kuɗi da wannan affiliate marketing ɗin. So kowane site kake promoting nashi, like idan ma physical ne ko kuma digital product, so like ba za su biya ka. Yanzu for example idan like site ne wanda suke buƙatan user, so make sure duk wanda za ka promoting ka fara duba ƙa'idan su. Idan misali idan na kawo musu sabon user wanda ya zo ya sign up, me suke so wannan user ɗin ya musu, wanda normally mun sani irin like a exchange irin na su crypto, za ga sun ce maka idan ka kawo sai yayi depositing kuɗi. So shine ka kawo musu valid user, active mutum kenan, kun gane, ba wai like kawai sign up ba. So like akwai wanda suke complain ko irin a CPA marketing ne, ai sun samu clicks, ai sun samu sign up, amma kuma kuɗin su bai yawo ba. So duk wani ko affiliate marketing ne ko CPA marketing, kana karanta description da ga sun ce maka idan ka kawo user din, ba wai iya click suke bukatan yayi ba, za ga sun ce maka after yayi clicking ko yayi sign up din, suna bukatan sai user din yayi kaza. So kai ne wannan wajen promoting, ka san yanda zaka tsara user ɗinka, ka san yanda zaka tsara mutanen da zaka musu promoting din har su yi wannan tax din da su wannan site din da kake affiliate da su din suka baka. Like idan sun ce suna so ka yi sign up, idan sun ce maka misali idan ka kawo mutum idan ya yi sign up sai ya yi kaza, so kai ne wajen promoting za ka faɗa masa bayan ya yi sign up zai yi kaza. Idan baka faɗa masa ba zai yi ba, wani ba zai yi ba shi idan baka faɗa. So make sure sai ka faɗa masa kafin nan, kai ma idan ya maka aikin ka samu reward, wato ka sami abin da kake nema kenan, ka samu wannan commission ɗin. So like akwai wanda kuma za su ce maka sai ka yi sale, so make sure sai ka nemo wani mutum wanda ya siya tukunna, ya siya product din su ta karkashin ka, tukunna za ka samu wannan commission din. So make sure kai ne wajen promoting din, ka san yadda za ka tsara mutane yanda za su bayan sun yi sign up da link ɗinka za su siya wannan product din, ko kuma su yi sign up a cikin site ɗin da aka baka kai promoting din shi. So make sure idan dai ka yi wannan, nan da ga kana samun kuɗin ka, wanda kowane site akwai tsarin payment nasu. Akwai wanda su ce ma suna baka 10%, wasu 20%, wasu 15%, wasu 50%. So kowane affiliate program da kalan nasu tsarin. So make sure kai ma wanda kai sign up sai ka duba ya ne tsarin su, idan ka kawo mutum yayi sign up ne, ko kuma idan aka samu sale commission din nawa za su baka. So guys, idan kun daɗin bidiyon nan kar ku manta da like ma bidiyon nan, ku yi subscribe ma channel din nan, sannan ku share bidiyon nan domin yan da su amfana. Idan akwai mai tambaya kuma za ku iya rubuta min a comment section na wannan bidiyon, ko kuma direct kaman DM a cikin WhatsApp group din mu, za ka yi min magana direct, ko kuma Telegram group din mu, za ku samu link din su a description na wannan bidiyon. Bye.